to gaskiya gaskiya bana bana ana zubar rana kaji alquran ai ranan nan jefa da zabi ta san da ciwon kai wallahi to da ka tabu zuwa arlet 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 au gari ne nan kuma gaban ni gaban Niger a gadas kusa da mu kenan ina ne kaduna ba sai an je kaduna sannan za a shiga Niger ba eh to kuma kuma kace kace kusa da au arlet kuma ai gaban Niger din mataki arlet ha ban taba zuwa ba ina jin ka shine sunana sa can eh ranar su ta arlet idan za ka ci koyin ka fasa shi eh in ka samu abun wanda ake abun da kake so ya koyi eh ba kuta ba komai da ka zo ranar kana sa an ka kada kana zuwa kai ta ranar ci za ta kasa kwan za ta kasa kwan kai sallah kuwa subhanallah nayi sallah Allah abun da nake so da kai hmm baran dan je can masallaci in je in dawo to madalla eh madalla arlet ina dawo to madalla eh arlet arlet ani wannan Allah to bazan ga wallahi zai mu mun ga in arlet ne Allah to ban in ka je ka samu si DJ Jack Allah su kandiri duk wannan mutanen mu ne a gadar su su muke shiga cikin arlet alquran ha alaikum assalam barka ne bawon Allah barka da yawa sannu yau ina gaja lafiya lau yau madalla kar ka burgita ah ba zan burgita Allah to Allah ba komai wallahi alkhairi ne ya same ka to mashi ka ga wuri bawon Allah to ba wuri ba komai alkhairi ne ya same ka ni ba mutum bane to ni jin ne ye na dai fito ma a siffar mutane ne Allah sarki yau ni ba mutum bane ni aljani ne na dai fito ma a siffar mutane da saboda kafir gida Allah sarki kuma ana cikin wannan ibada ta Allah subhanahu wataala eh watan ramadana watan ramadana ga gun muna cikin goman karshe gaskiya ne ka san muna raba zakka Allahu akbar kabira kai kuma muka dube ka Allah sarki Allah ya tumbara muka so mu baka taka Allahu akbar Allah ya dai babu rabanka a bara amma bana muka ce dole mu duye ka mu baka Allahu akbar kabira yawa Allah saka da alheri a ba komai Allah saka da alheri ai tsoron Allah ka ne yasa zamu baka saboda mun ga kana da kirki Allahu akbar kana da kaunar talakawa wayyo Allah karatun Qur'ani wayyo Allah to shi isa muka ce zamu taimaka maka idan fa aka ce ma garin Allah ya waye da asuba na dara goshi na akar in ne sajada sai in kai magarba ban daga ba a muna gani wa muna gani tab muna gani da kyau to shi isa muka ce zamu taimaka maka kana ji to akwai sarakai akwai masu kudi gwamnati na'am akwai shugabanni na'am duk da mu suke amfani masha Allah to zakkar da suke bayarwa mu kuma sai muka ce wannan karan kai za a bata dai maka albarka to ni abin da nake so ku yi mun daya ne na'am da in wannan ya sauka in wannan gwamnati ya sauka to ni in hau a to wani aibu ne mai sauki wannan abu ne mai sauki to shikenan abinda za a yi mun a yi mun wani arziki idan shugaban kasar nan ya sauka ne in hau kujera to wanne kake so gwamnan kake so ko shugaban kasar nake so shugaban kasar nake so akai ni Abuja daman ai mu muka dora shi yawa babu komai wallahi ana ina zama shugaban kasa a kurkuru zan siya gatuwa in hau bai ana a ta lafiya shi ina mhm a ta lafiya shugaban kasar nan mhm kaga ai imanin kenan wa imanin kenan a za ka aiki ne abinda zamu ga ya billahi allazi kaga ina zama shugaban kasa ina ce musu shugaban kasa billahi allazi naira 2000 da sata 2000 in ba ka ba shege nake gaskiya kana da imani tabdi jam zahiri kana da imani dole mu taimaka maka madalla yawa abinda za mu yi da kai kana da akwati ina da shi katuwar akwati za ka nema ina da shi ina da shi wace kudin ta ba zai kare ba da kyau kana ji idan ka same ta ka samu qur'ani ne wanda kake karatu da shi eh da akwai qur'ani nan da kake karatu da shi na ji dai yawa ka samu shi eh bugun nududu yau bugun yi bugun nududu nududu bugun yi an gama bugun katu kuke cewa ku a bugun nududu ne bugun eh bugun nududu to shi na ji dai to ka same shi idan ka same shi eh akwai wani turare da zaka nema eh shi wannan turare ana sayar da shi ake yi amma na sarakai ne da manyan mutane da manyan malamai madalla dan turaren ya da wahala Allah idan ka samu turaren na akwai na tammai 11 to akwai na tammai 8 da rabi to wanne kake so
na goma da rabin nake so na goma da rabin nake so eh shi nake so na goma da rabi ko na takwas da rabi a na goma da rabi nake so na tambaye goma sha ɗaya na tambaye goma sha ɗaya yawwa to fa gaskiya zaka samu kudin da har abada ba zai yanke ba zaka samu kudin da har abada ba zai yanke ba zahiri kuma zahiri zaka zama shugaban kasa insha Allah zahiri madalla yawwa kana ji wulakanci zan yi a garin nan in na zubi ga shugaban kasa ba mai fitowa ba abin da zamu yi ma sai dai a shiga daki ai shuru a ringa can kashi ne ya shige ba abin da zamu yi ma eh da na zo shiga sai ai gudu yawwa ba abin da zamu yi ma duk abin da kai daidai ne madalla duk abin da kai daidai ne amma abin da muke so da kai ka san wannan watan bautar Allah ne watan bautar Allah ne yawwa ya kamata idan muka baka wannan dukiya kai alkhairi da ita zan yi wallahi na farko ka ta fara taimakawa iyayenka ko ne suka haife ka na zan wallahi zan baka san baka san zaka zo duniya ba Allah sai san zaka zo duniya suka kawo ka duniya wallahi ba komai na biyu ka taimaka makotanka zan sai ko kowa zan sai masa jaka dai jaka biyu dan fiya wuta billahi lazi ko zan bashi fiya wuta jaka biyu to dai ka taimaka musu zan wallahi zan taimaka ka taimaka makota makotanku wallahi zan taimaka musu nan ka taimakawa addinin musulunci wa ka taimakawa talakawa tabdija to inda kai wannan to mu fa bamu da matsala an gama inda zaka wannan bamu da matsala wallahi an gama yanzu wannan turaren to ana nan ba a sai da yi saboda ka san garin naku an ce an rufe shi ko an rufe to akwai wani gari mai luguri ake ce masa Maiduguri Maiduguri yawwa akwai kuma Zaria eh akwai Zaria to ina ne yafi ma kusa Zaria Zaria yafi ma kusa eh Zaria yafi ma kusa to alhamdulillah zaka iya zuwa ka sayo turaren nan a Zaria me zai hana ai kai bula arewa ne ba za mu baka wahala ba to ba za mu so kace wahala ba eh muna da yaran mu eh akwai su dan gundalu akwai su mai hizo akwai su dan warje za mu sa su je su binciko inda turaren nan yake a Zaria to kana ji eh za su dauko ma shi su kama shi ta shi kuma akwai wani abu da kuke yi wata na'ura da kuke sa kuke tura sako da ita ko eh POS yauwa POS anzo gurin eh anzo an ce maka anzo gurin shi wannan mai turare ah wayyo Allah anzo gurin shi wannan mai turaren sai a tura masa kudin su tafi a an gama kuma